kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim, kamar dai abin da ya gudana ga iyalan gidan fir'auna wallazina min qablihim da waɗanda suke kafin su. Waɗanda suke kafin su kamar mutanen annabi nuhu alaihi salam da mutanen adawa da mutanen samudawa, duk waɗannan a tarihi sun riga zuwa kafin fir'auna yanzu. Shine kada abi ali fir'auna, kamar yadda ubangiji ta'ala ya aiwatar wa iyalan gidan fir'auna wallazina min qablihim da waɗanda suke kafin su cikin kafirai. Kazzabu bi ayatina, sun karyata ayoyinmu, fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai ubangiji ta'ala ya kama su bi dhunubihim, wato da zunubansu. Da aka ce kazzabu bi ayatina, da sai a ce fa akhadnahum bi dhunubihim, don bi ayatina dan ya kasance damiri din gaba ɗaya ya tafi ala watiratin wahida. To amma a cikin alqur'ani akwai at-tafannun fil asalib, wato kawo uslubi fanni wani lokaci ana cikin magana akan wanda baya nan sai a koma kan wanda yake nan, wani lokaci akan wanda yake nan sai a koma kan wanda baya nan, wani lokaci damirul ghaiba, wani lokaci damirul khitab, wani lokaci damiri na mufrad, wani lokaci damiri na al-mu'azzimi nafsuhu. Wannan duk at-tafannun ne fil asalib. Wato kazzabu bi ayatina, ba ce ba kazzabu bi ayatillahi, fa akhadhahumullahu a madadin fa akhadnahum kuma, wato tafannun ne fil asali. fa akhadhahumullahu bi dhunubihim wallahu shadidul iqab, ubangiji ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka kafirce masa.